Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. To yan uwa, kamar yadda aka saba, a yau ma na kawo mana wani sabon bidiyo ne wanda za mu amfana. So kafin mu shiga cikin bidiyon, idan wannan ne zuwanka na farko wannan channel tamu mai albarka, ka danna mana alamar subscribe domin ci gaba da kawo mana hanyoyin samun kuɗi online. To yan uwa, kamar yadda kuke ganin wannan website ɗin na kan wannan wayar, website ne da aka buɗe jiya-jiyan nan domin ƙarawa juna ilimi. Smart part-time job, wannan ita ce asalin fuskar wannan website na Smart part-time job. Yana ɗaya daga cikin website ɗin da ake samun kuɗi yanzu a faɗin ƙasar nan. So ga shi nan yanzu idan kana son application ɗinsu ma za ka yi shiga wannan gurin app download ɗin domin ka yi downloading ɗinsu. Idan kuma kana so ka yi following ɗinsu a social media domin kana ganin updating nasu, za ka iya following ɗinsu a Facebook, YouTube, Instagram da kuma TikTok. To yanzu bari mu fara bayani ɗaya bayan ɗaya. Yanzu za mu fara shiga wannan wurin da kuke gani. So yanzu mun shiga, bari mu ɗan jira loading wurin task ɗin nan. Wato shi task ba zai shigo ba sai mun yi login, ma'ana sai mun yi register kenan. So yanzu mun shiga na biyunsa, wato VIP. Shi kuma VIP shine wurin da za ka ga matsayi na wannan website ɗin. Ga shi nan daga VIP 0, VIP 1, VIP 2, ga su nan hawa ne. To ga shi nan kamar da kuke gani, VIP 0 bai kai VIP 1 samun kuɗi ba. Shi kuma VIP 1 ya fi VIP 0 samun kuɗi, sannan shi kuma bai kai VIP 2 samun kuɗi ba. Shi ma VIP 2 bai kai VIP 3 ba. So ga su nan dai duka hawa ne na wannan website ɗin, na yadda za ka samu kuɗin. Hawa ne duka, ga shi nan in ka daɗe kana yi za a kai ka VIP 1 to VIP har zuwa VIP 6 ma. So ga kuma mun shigo wurin yanda income ɗinsu yake, ga shi nan yanayin yanda suke biyan kuɗi. So wannan sai ku tsaya ku karanta domin yana buƙatar a tsaya a natsu. Sannan kuma akwai ƙarin bayani da na ajiye a cikin description, sai ku yi ƙoƙari ku duba domin da Hausa aka yi bayani domin gaskiya 'yan uwa su amfana. So ga shi nan ma'anar Smart part-time job a sama na yi mar alama da koren fenti. So bayan wannan shi ma wurin mining, bayan kun gama karanta waɗannan bayanan suna da yawa, shi yasa na ce muku ku tsaya ku karanta a hankali. In kuma ba ka iya karanta wannan ba, ka duba description, ina nan mun yi bayani a cikin harshen Hausa. So shi ma wurin mining, wurin da aka rubuta mining ɗin nan, dole sai ka buɗe account kake da damar yin mining ɗin, tunda ka mining shine wurin da za ka samu kuɗin. Yauwa, dan so akwai ƙarin bayani a cikin description harshen Hausa. Sannan kuma links ɗin wannan website ɗin ma yana cikin description ɗin, sai ku duba. So yanzu ga shi nan mun shiga wurin mine. Kun ga kawo fuskar da za ka yi login. So ma'ana anan suna nufin idan kana da account kawai sai ka yi login, ka sa password da username ɗinka ka ci gaba da aiki da su. To amma mu yanzu ka ga ba mu da account, tunda website ɗin ma jiya aka buɗe shi. Za mu shiga wurin register, ga shi nan a ƙasa rubuta register now. To mun shiga wurin register. Wannan ita ce fuskar da za mu yi register a nan. To bayan mun yi register sai mu danna register, shikenan account ɗinmu ya buɗu, sai mu fara mining. So ƙarshen bidiyon kenan. Mun gode da ziyartar channel ɗinmu. Don kada ku manta ku danna mana alamar subscribe da kuma ƙararrawa.